Ẹ kúlẹ̀ ẹ̀yin ará ilé, orúkọ tèmi ni Folúkẹ́ Dáramọ́lá aya Sàlàkọ́. Mo kí gbogbo ọmọ Nàìjíríà káàkiri, mo kí yín kú ọdún o, a kú ọdún, a kú ìyèdùn, èmi á ṣe púpọ̀ ẹ̀ o, ọdún ò ní mú ìkọ̀kan lára wa lọ o, a máa lò nínú ayọ̀ àti àlàáfíà. Orúkọ mi lẹ́ẹ̀kan sí ni Folúkẹ́ Dáramọ́lá aya Sàlàkọ́. Ẹ máa wo Bisi ológe, kẹ́yìn náà lè mọ̀ bó ṣe ń ṣoge. Don't touch that down. Ba da ɓata lokaci ba, a wannan shekara 8 'yan Borno kun ji daɗi. A cikin wannan shekara 8 'yan Borno kun ji daɗi. A wannan shekara 8 jiki magayi, ko ba haka ba? Daga na ce APC sai ku ce OSA. Me yake kawo OSA? Me yake kawo OSA? APC! APC! Jama'a a tafa wa mataimakin shugaban kasa mai jiran gado, Gwamna Okowa! PDP! PDP! Nigeria! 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 Borno! Borno! I want to thank you people and thank our youths because you are shown that you want a new. This is why you must vote for Atiku Abubakar as the next president of the Federal Republic of Nigeria. When you have a problem, you can only use a man that knows how to find solution to that problem. The problem of Nigeria today is too much, and the only person that can handle it and make sure that our children are able to grow happy again is Atiku Abubakar. We cannot afford to allow the APC any more day after May 29, 2023. So they must go. But we have work to do. And that work is for those of you who are here, our youth. I can see all of you in great numbers. God will bless you. But you must come out that day to vote. You must bring your brothers, your sisters to come out to vote without fear. And you must ensure that you defend that vote after voting. We don't want them to steal your votes anymore. In southern Nigeria, both the southwest, the south-south, and the southeast, we are going to vote Atiku. I want to show to them that Nigerians are wiser. We cannot afford any more day after the 8 years of APC because they have taken us into deep hole. But Atiku Abubakar will bring us out and show us a new life. He will ensure that you don't go to bed hungry. There will be food in the family. Our women will be able to provide for their children. Our men will be able to provide for their children. And our children can go to school and they will have jobs again. That is the Nigeria that we look forward to. That is the Nigeria that Atiku Abubakar is going to provide for us. So please, look out
for your PVCs. Call your brother and your sister. Even those of them that don't yet know what is happening, go to them. Tell them that it is time for a new Nigeria. And that new Nigeria that we are talking about is only Atiku that can provide it. That Nigeria that can create hope for you. That Nigeria in which, as a young with us, may God bless you as you go there to cast your vote for Atiku Abubakar. God bless you. God will bless you. Atapawa kowane kowa. Jama'a abinda shi mataimakin shugaban kasa insha Allah ke cewa shine cewa wahala yan Borno shekara 8 ya isa. A yanzu ma dan wake ma an kasa ci ma bale balangu. Amma du masu tsoratar sun dauka za su tsoratar da mu ne ku ce musu uban kuturu yayi kadan balle na makawo. Jama'a za mu kira yanzu wanda zai zama gwamnan Borno a gobe da yardan Allah. In kuna so in kira shi a tafa mishi. PDP! PDP! Canji! Canji! Nigeria! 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 Borno! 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 Canji! Kai ku bani kilan bardan zaki. Alijajiri! Gaishe ka bado sarkin tafki. Alijajiri! Ga mai hana buzuzu raki. Alijajiri! Mukan wahala ta dame mu da jikon waje. Yan barna muna neman canji. Alijajiri! Ya jari ido ya dau yaji. Alijajiri! Kai za ka cire kowa keji. Alijajiri! Yau barna matashi ya tashi. Alijajiri! Wane kibiya karfin bashi. Alijajiri! Kan anguli dai baya gashi. Alijajiri! Duka ka wuce sai zan barka zakaran Allah ya za azini ko sun tanka. Alijajiri! Mata da matasa sun bi ka. Alijajiri! Kuma ka rike dattawa naka. Alijajiri! Yan barna yana da gaishe ku. Alijajiri! Na zo in ji karfin ra'ayinku. Alijajiri! Yau ga nasara na doso ku. Alijajiri! Allah wahala sai ta bar ku. Alijajiri! Ku dai kama matashin nan naku ku rike ainihin ya zo da niyyar sabon tsari. Alijajiri! Mai girma our presidential candidate and incoming president, inshallah, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, Zanna Zamtama Borno, mataimakin president mai zuwa Okowa, da representative in national chairman Ambassador Damagum, da Governor Fintiri na Adama, da sauran manyanmu, dukanku sannunku da zuwa. Jama'an Borno, mun ji dadi yadda kun fita kun tare mu duk da abubuwan da 'yan APC da gwamnatin tu suka yi. Jiya mun ji labari cewa a wannan satin kawai an cire fiye da biliyan 5 ba don komai ba don su yi disrupting in wannan zama yau. Sun fita sun kama keke na peps namu da buses dinmu da mutane don kada a yi mobilizing ɗinsu.
mutanenmu da za su shigo daga kauyuka duka aka rurrufe hanyoyi gaba ɗaya don su hana su shigowa wannan taron. So already mun san sun ji tsoro sun faɗi. Insha Allah da support ɗinku za mu kafa gwamnati, waziri zai ci president, mu kuma insha Allah za mu zama gabanan Borno. Jaman da Borno ya nyanjiro zauro askiriyana na lan futu andia lu mowa dro zauro askiriyana a wasarina ri sammason londoro andia kurnozuna karundia kijizina am kurandia lu mowa ande zauro ala isidia a furo kena mahari kena soro ya da gina yana a wasari ba sammason chulu jamaso zawa da. Thanks for watching this video. Please don't forget to click on subscribe button. Kindly comment and share. We drop new videos daily. Thank you. God bless you.